Barkanmu da dawowa zuwa darasi na 8 a cikin wannan course namu mai albarka. A wannan darasi za mu tattauna akan fahimtar ChatGPT interface, wato fahimtar yadda cikinsa yake. A ƙarshen wannan darasi ana sa ran duk mai bibiyar wannan course zai iya fahimtar dukkan sassan ChatGPT, sannan ya san aikin kowane button, sannan ya iya fara sabuwar hira ba tare da rikicewa ba. Mutane da yawa suna buɗe ChatGPT amma saboda ba su san aikin buttons ɗinsa ba, sai su ji kamar app ɗin yana da wahalar aiki. A gaskiya ChatGPT yana daga cikin apps mafi sauƙi na AI masu amfani cikin sauƙi. Da farko akwai babban shafin ChatGPT. Idan muka buɗe za mu ga ya kawo mu nan ne inda yake fara kawo mu. Gashi nan, wannan shine home screen. Yanzu an fara bayanin sassan ɗaya bayan ɗaya. Chat area. Inda muka ga an sa meet new voice ɗin nan ne chat area ɗinka. Idan muka sauke wannan button ɗin keyword ɗin, za mu ga cewa ga guri nan tun daga sama har ƙasa. Babu komai sai wannan ɗan rubutun. A nan ne duk amsoshinmu suke fitowa, duk abin da aka tambaya a nan ne amsa za ta bayyana. Sannan daga ƙasan nan inda aka sa ask ChatGPT, nan ne message box. Nan ne za ka gwada rubutu, a nan ne za ka rubuta masa duk abin da kake so. Yanzu bari mu gwada amfani da ita. Ka rubuta min speech. Kun ga idan muka tura, kun ga nan ne gashi nan chat area ɗin, a nan gaba ɗaya chat ɗin ya bayyana. To wannan shine amfaninsa. Akwai send button. Yanzu misali idan muka ƙara rubuta wani abun, muka rubuta sannunka, ga wani blue ɗin arrow nan ya kalli sama. Shine send button ɗinmu. Da zarar ka danna shi zai tura saƙo. Gashi nan. Saƙo ya tafi. Sannan na 4 akwai new chat. Ga daga sama nan ga wata box nan da alƙalami a ciki kamar ya ciki tsakiyarta. Wannan shine idan za ka fara sabuwar hira, shine za ka yi amfani da shi. Yanzu kana cikin wannan hirar, kawai ka ji kana so ka ƙara sabon labari ko sabuwar hira, da ka danna wannan button ɗin zai dawo maka farko. Shine amfaninsa. Misali za ka iya rarrabawa duk chat ɗaya akwai abin da zai tattauna a ciki. Misali ka buɗe chat ka yi maganar business, sai ka buɗe wani chat ɗin ka yi magana akan lafiya, ka buɗe wani chat ɗin sai ka yi magana akan education. Wannan yana taimakawa wajen tsara tattaunawa ba tare da rikita su gaba ɗaya ba. Sannan daga gefen hagunmu daga can sama akwai wani layi guda biyu ga sanan ɗaya ya fi ɗaya tsayi. Shine gurin da za ka ga gaba ɗaya chat history ɗinka, gurin da za ka ga tarihin hirarka gaba ɗaya. Idan ka danna shi za ka ga hirarrakin da muka yi da shi gaba ɗaya a nan suke bayyana. Sai kuma button na 6 shine gurin attaching file. Daga nan ƙasa kusa da ask GPT akwai inda aka saka plus button. A nan ne za ka yi attaching duk wani abu da kake da shi. Idan misali kana son ChatGPT ya karanta PDF ko Word ko wani Excel ko wani hoto ko ma dai menene, za ka iya attaching ɗinsa ta nan gurin. Yanzu bari misali mu gwada attaching hoto. Za mu ba shi access, sai mu danna, sai mu sa yi min bayanin abin da yake cikin hoton nan. Kun ga da wannan clip da wannan attach button ɗin da shi muka yi amfani muka saka wannan hoto, muka yi attaching wannan hoton. Button na gaba da za mu nuna shine voice input. Yanzu muka koma new chat, daga kusa da ask GPT ɗin nan, kusa da inda muke ganin send, akwai voice input. Shine mai ma'anar microphone ɗin nan. Shine idan baka so ka yi rubutu sai ka yi amfani da shi wurin ba shi umarni. Yanzu misali bari mu gwada amfani da shi. Explain blockchain to me in Hausa. Sai mu yi amfani da button, sai mu tura. Kun ga wani lokacin ba za ka so a ce ka yi rubutu ba. Za ka iya kawai ka danna ka yi masa bayani, kuma za ka iya masa wannan bayanin ma da Hausa. Akwai image upload. Shine abin da muka gwada a gaba. Shi ma dai duk wajen attach button ɗin nan ne. Ga photos nan. Idan files ne ga wajen file nan. Idan camera ce za ka shiga ka ɗauki hoton abin da kake so ka ɗauka. Sannan button na gaba akwai model selector. Shi ma idan ka koma new chat, gashi nan za ka iya danna upgrade. To a nan ne za ka zaɓi duk abin da kake bukata. Idan kuma ba nan za ka yi amfani da shi ba, za ka zaɓi model. Amma ba kowane model ne, ba kowane manhaja ce take zuwa da
tsarin wannan zaɓen model ɗin ba, ko ma dai kai kana beginner baka buƙatar wannan tsarin, za ka yi amfani da auto ne yanda yake kawai. Sannan na 10 akwai profile. A nan za ka samu bayanin account ɗinka. Idan kai ƙasa za ka ga wajen setting. Idan ka danna setting ga profile ɗinka. A nan komai na bayanan account ɗinka za ka yi. Yanzu misali, duka mun gwada abubuwan nan, mun buɗe new chat, mun rubuta tambaya, mun yi amfani da voice, mun buɗe tsohon chat, mun yi attaching file, mun yi attaching hoto. Duka waɗannan mun gwada su practically a cikin wannan darasi namu, kuma su ne dama abubuwan da muka yi bayani a ciki. Common mistakes ɗin da mutane suke yi a dangane da abubuwan da ke cikin wannan darasi shine wasu suna haɗa chats ɗinsu gaba ɗaya a guri ɗaya. Wannan yana rikita su kuma yana rikita ChatGPT, domin ka riga ka wuce chat kuma ka zo ka ce za ka dawo da shi ka ƙara magana a kansa, hakan zai rikita maka chat ɗin kuma ba lallai ya dawo maka da exact abin da kake tattaunawa a kai ba. Wasu mutane suna goge chats ba tare da buƙatar hakan ba. Ba sai ka goge chat ba, kawai ka buɗe sabon chat ka yi chatting ɗinka. Wasu kuma ba sa amfani da voice, suna wahalar da kansu gurin typing ba tare da sun san akwai hanyar sauƙaƙawa kai ba ta hanyar amfani da voice ɗin nan, voice button ɗin nan. Sannan wasu suna tsoron amfani da button saboda ba su san yadda ake aiki ba. To daga wanda ya kalli bidiyon nan zuwa yanzu na san ya fahimci yadda ake aiki da waɗannan buttons ɗin kuma zai iya amfani da shi. Abin da ya kamata mu sani shine ba za ku iya lalata ChatGPT ta hanyar danna wani button ba daidai ba. Kowane button ka danna yana da aikinsa kuma ba zai baka matsala a hanyar amfani da ChatGPT ba. Sannan aikin da za mu bayar a wannan darasi shine ka buɗe ChatGPT, sannan ka gwada buɗe sabon chat, ka gwada amfani da voice button, sannan ka gwada uploading hoto ko PDF, sannan ka gwada buɗe tsohon chat ta hanyar duba wajen history na chats. Sai ka saba da interface ɗin kafin ka wuce darasi na gaba. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗa darasi na gaba. Mun gode.